wannan ke rashin kunya, rashin kunya ka wannan wallahi yarinya wannan ka dauka shi wallahi tallahi ban yi mutuwan kai ba baba na baka kawo ni a duniya ba Allah ba nama ne kana sayarwa ba sun ke siridin ne kana saye ne ka ina giya ma magana na ka dinga zin abun da ana giya ma da kai kai ka zo kana zoni a kasuwa kana aikin namun nan ka birmu kana aikin kasuwanka ka zo na haka mu muna aikin namun nan mu ne ƴan mata suna so hai yo janta kam kai abinda kina so duka ni ina so sarki Hausa din ne ya fada babu bambanci kabila din ya shege ne wannan Allah to ne kan wannan kan maganan naka ne fa ba maganan bane babu kariya ne yarinya wannan kam ni ne zaka aure shi wallahi yarinya wannan kina so na ya kawo masa din ma ko sai din ma kam ne na tsaya ne kan kai ba ka sani ba yayan si ma yana zuwa nan muna ba shi nan ma yana si assalamu alaikum amin alaikum assalam yawa malam buka alhaji ya kazo hakan nan ready ne ya sinke kaman ne ready ne ya sinke ban ki fara dariya mana jama'a kayya ready ne ya sinke yarinya wannan yarinya wannan gola banza gola wofi na maka na sayarwa ninnan na gani yarinya ranan wane ne ya sa maka fura fura din ninnan na sayar na kawo gidanka eh kai yalle to amma ka dakata a kakaka da kai fishi mana ha fushi ba maganan fushi din ne zaka yi kudi na zaka bani ma bismillah yarinya zaka bani bismillah ni ka ba ma kudi yo bari zamu da baba yarinya din akwai ya baba yarinya din yanzu ni dubba wannan maga ba anan take ba in kira yarinya tala na zo mana ka gani baba wada wa kike ni kin ka mini mutane ni ban gane ma wannan magana ba baba ni kan dubban son su Allah baba ni kan aka ce ni da Hausawa bane ni bazan yadda ki sake wannan abin ba akama makama ba aka ce ba ina so ina so ki faɗa mini ɗaya daga cikin mutane nan wanda kike so a samu ayi a gama baba ni wannan nake so yaron nan shi to ba gaji ba ina giya ma Allah ke wannan amana Allah zai kama ki Allah ke yarinya wannan menene ne